isa ki fito ke ba kin ce ke yar mara kunya ba idan kin isa yan rashin kunya banza mu irin ki banza ma hukaciya ke in kin isa ki fito nan wajen ki fito nan Allah in kin cika ke mace ni ga ni nan nazo kin ci ko ki zo in kin isa ban ci kina motsi ba kin ka ce Sweet squad! To gani na fito karaman mara kunya. Ke tatatta ko? To gani. Na zo gani. Wallahi yarinya fankan ba ta kilishi. Bari gani ki rake ba. Kamar an huda biredi. Dauka ki zai in dinga ba kasa amanarki. Kuma in kin cika ki fito. Me kike fada? Me kika ji? Me ke fara? Me kika ji na ce? Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wai ku dan Allah dan Annabi har yanzu wannan fitina ta ku ba ta karewa. Ban gane ba, kin zo ki shiga mata ne fadan ko me? In fada kike ji ki tarbi. Kun zo ku shiga mata ne? Sai ki tarbi. Shine ce kin zo ki shiga mata ne? Sai ki uwar masu baki. Kamar iya ta zo ta shiga mata. Ko ga mu zaki kun zo ku shiga mata ne? To na fi karfi ni zaman gida mun ke yi ba ga mu. Kai me gida baka san me ba su zo su taru su biyu a cikin Idan ban ci uban mutum ba Allah ya tsine mun. Kamar ya ka ci uban mutum. Ku so uban wa anti. Ina wuri anti. Ashe kici. Mata ka ce yan mara kunya. Ta zo tana kiya mutane magana. Yan rashin kunya ban gane ba. Ban gane ba zuwa suka taru mun na cikin ɗaki suka fito da ni. Kai! Hannun iyayen sai. Zuwa suka fito da ni suka ringa zaki. Mai miji kuwa. Ina naku. Shi ya mutane shiru ina naku da ce muku ina naku. Okay. Ina naku. Wara ni miji ne da ni. Wara mu ba. Yara na ba dan giya bane ai. Oke. Shi mutum ki Kadar Allah da Allah ya dora mata. Ko wannan tana cikin kai ki karewa. Wanda wani ne aure kuma yana Ni ne dan giya. Sweet squad! Zan zo wanda ya daure dan giya gibi. Ni ne dan giya. Kutu huro ba. Ki zo gida ki sai mu dan giya. Kutu. Gaskiya an cikin ci abinci. Wallahi an cikin ci abinci ne dan giya. Wallahi an ci ubocin ke ci yau. Nan gina wallahi mai raba mu da ke sai Allah. Wallahi kin ci abinci. Amma wallahi shi dan giya kullum ba an ka sai magana ko ki dan giya yawa mutum wani. Salamu alaikum. Ni fa kanina ba na ce ma dan giya bane saboda in bata maka rai. Ka gane Hausa ta? Ba na ce maka dan giya bane saboda in bata maka rai dan Allah dan Annabi kai hakuri kuma ina son matanka ka saisaita su. Ita waccan tana ganin ta dirkekiya. Ko ba gaskiya bane ba shi yasa take kai mata hari. Wannan son su ji abin da zamu da ke. Zuwa. To mu je. Wuce waje. Kana ji gani na? Eh. Ni ba na ce maka dan giya bane saboda kwata maka dai. Ka gane Hausa? To gin wani saboda me? Ka tsaya ka ji mana ni dai abin da nake so in baka shawara ko akan matarka. Dan Allah dan Annabi ka je ka dauko ta rintumiya ita kuma burin ta kama min kanwa ta duka. Ba gaskiya ba ita burin ta kenan. To dan Allah da Annabi ina so ka hada matarka kansu. Wannan shaye-shayen ma ka rage shi. Ka gane? Ka rage in ka rage su kansu za su fi ganin ka da mutunci kuma ba za su rinka koyon wannan hayaniya ba saboda sun san Allahu akbar. kai saka gaya musu su ji. Alhamdulillah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wai da ma da irin ku Muna nan mana. amma yawa haka dan uwaki anti. Wai ya ci uwa ta ni zan shiga biye shin ya
uban ni wallahi daga wa'azin ki wannan ke bayyana cewa ki anti ba ki girme ni ba ku so ba a nan gida kun ga yawo ni wata ni iska ta wazi auren ta zuwa iya ni dan iya ne amma wallahi wata na ba mai kuka dan murawa masala ni dan iya ne amma ba su ba wata na taba saki ko da so wuri da yawa a yi miki ruwa ishara nemo musu abin da za su ci so Allah shi nike wa laifi ba wani katon banza ba saboda haka giya lokacin na kwaya ina kuke oke ni na taɓa wurin kiran wa nan gida ke na taɓa wurin kiran wa saboda haka kun zaka shirin ma'ani bugun katako na 324 a matsayinku na matan aure kun shiga hurumin aure suna ka zo mai naza ne wa za ka da ta yawa yi naza ne wa za ka da ta to shi ke nan Hold on.